Inuwa oba zaki mace abokan gaba ka gagare su inuwa oba. Jama'ta kai mu inuwa uba. Kashin gwiwar kura dawa kwalelan kare ba za ya ci shi ba. Fulani ba su ja da kai. Toron giwa ta ka a sannu sun bangaje ka ba ka faɗi ba. Jama'ta kai mu inuwa uba. Rugun babban motsi wajen Fulani kai ke sama kiyan kafar gaba. Fulani ba su ja da kai. Murutun dutse sai da kai shiri kan ka fito ka shige musu gaba. Jama'ta kai mu inuwa uba. Ruwan kan hanyawa zai wuce ce mai ratsa ta cikin kaba. Fulani ba su ja da kai. Wani dutse nauyi gare ka zanna sam ba za su dau da kwanka ba. Jama'ta kai mu inuwa uba. Gamji suna sara da sassaka har yanzu ba su kai ka kasa ba. Fulani ba su ja da kai. Juran wuyan makera kake ana duka ba a lotsa kanka ba. Jama'ta kai mu inuwa uba. Guda tamkar da dubu mijin Fulani zanna ba za su ga ƙarshen ka ba. Fulani ba su ja da kai. Ka rike Allah ne da annabi da addu'ar ka ba za ka faɗi ba. Jama'ta kai mu inuwa uba. Kaga maza suna jibi kan ka fito ka sa su zazzabi. Inuwa oba inuwa oba inuwa oba inuwa oba inuwa oba. Sannai su fi kama gaida shi zaki alhaji inuwa uba. Sannan lesu fi mu gaida shi zaki alhaji inuwa oba. Sannai su fi kama gaida shi zaki alhaji inuwa uba. Sabon oji ɗan garin Kano yau zan na zanayi wa tambari. Alhaji inuwa uba. Sarkin ado a gaida ɗawisu ko kwana terimi a dangare. Sannai su fi kama gaida shi. Aljanna mai dubun masoya zannan fi kama jayari. Alhaji inuwa uba. Malam kuɗi akwai farin jini amma ba su kai zannan fi fammo ba. Ƙwarai. Sannai su fi kama gaida shi zaki alhaji inuwa uba. An gwamba laraba uban amira karka sake yara su da kai. Zaki alhaji inuwa uba. Ki gudu sa gudu ne ga 'yan maza yau ya zama dodon munafukai. Sannai su fi kama gaida shi. Kai sarari mai kure gudun doki teji ba a shigar kasasa kai. Allah Alhaji inuwa uba. turmin tsakar gida sha daka ciwon idan su inuwa uba. Sannai su fi kama gaida shi zaki alhaji inuwa uba. Gagara ba dauka waye su kai kara su sakati suke gumi. Zaki alhaji inuwa uba. Garkamu wandan karfe zanna ba a saka ka a zauna jarumi. Sannai su fi kama gaida shi. Hayaki bulda na kogo kake dutsen ruwa da ba ka yin ɗimi. Allah Alhaji inuwa uba. jarmai ja yaƙi na mutu ragwage ba za su kai ka ƙasa ba. Sannai su fi kama gaida shi zaki alhaji inuwa uba. Kai malabar duniya ka kafararsa ka yi zagaye. Zaki alhaji inuwa uba. Ruwan dare mai gama duniya gwanin mu na kwada sabo ka yi kewaye. Sannai su fi kama gaida shi. Sha kallo ne kai farin wata idan ka wuce gu ai ta waiwaye. Namiji Alhaji inuwa uba. kowa na murna idan ya ganka haka ake so a sami shugaba. Sannai su fi kama gaida shi zaki alhaji inuwa uba. Mai share kukan talaka idan suka kai wazan na ƙorafi. Zaki alhaji inuwa uba. Zai
fahimci matsalar su yayi maganin ta ya ba su tallafi. Mai daure fuska idan ya gansu zai jawo su jiki har su tafi. Wasa da dariya da fara'a yake musu ba zai tsangwame su ba. Innuwa uba mai ilimi da yana da nutsuwa, laisu fi kafin samu adali. Da nazari da tunanin abin da zai je ya zo yana da hankali kwarai. Jagora na gari abin koyi mai imani da tawakkali. Komai ya faɗi ya yarda rabana ke yi masa ba wani saba. Fanni na taimako da tausayi ko a ina ka gazan na kan gaba. Na ji daren lailatul kadari waɗansu suke cewa innuwa uba. Tutuka hannu idan ya baka kyauta ba za a taɓa ma irin ta ba. Mali ya zanna ana ta kan fata kaki ka kare kullum kana gaba. Yawa saraki ga kamujin sarauniya fulani balaraba zani in yaba. Masu abun baiwa al'umma da ke da zannaba a raba ku ba kwarai. Hajiya Asiya gaida damuna uwar almarka ta innuwa uba. Rana mai raba ayyuka uwar zuma kika tashi ba a kibinki ba. Jin ka daga ki sai an taru kin wuce ɗauka gun mutum guda. Iri aljanna waye zai ta baki mai tsautsayi ya hau ƙahon gada. Balaraba matar zannan fika kin wuce saranar mahasada. Shi dogaro da Allah jari magauta ba za su kai ki gasa ba. Allah ya tsare kuke da mijinki sharrin masu muku gadar zare. Dan darajar baban su Fadima annabi gatan wanda ke tsare. Sabon oji za na dakata na zama kure maganin kare. Kowa ya taba zannan fika shi da fulani ba za na bar shi ba. Na faru ba. Yayan zannan fika da fulani kuma tilas ne na sadaku. Ina Amira take da ke da nana tilas waƙar in yaba da ku. Ina Muhammad ne da ɗan Amir ba na yin tafiyar da babu ku. Sabon uji nake gagarau ni garkuwa na fulani ba da waiwa. Zannan lesu fika mu gaida shi zaki alhaji innuwa